Kashedi mai kaifi, kada ku fece, idan kuma har kuka fece. Mazga da sambana oba. Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, iya baki, ya fi iya doki. Kuma ya kunshi labari ne akan wani sarki mai izzar mulki wanda ake tsoro ake kuma martabawa. Wata rana wannan sarki ya kwanta barci, sai ya yi wani mummunan mafarki inda ya ganshi a tsakiyar cikin fadarsa yayin da ta kama da wuta. Kowa yana cikin firgici da tashin hankali. Ana ta guje-gujen tsira da rai. A ƙarshe shi wannan sarki sai ya ga cewar ya kubuta amma sauran iyalansa kuma gobarar da su sun ƙone. Nan take baccinsa ya katse. Ko me wannan mafarki ke nufi? Lallai san sa a fasara man shi. Ai kuwa da sassafa a fada a lokacin da ba a saba ganin sarki ba, sai kuwa gashi kowa da kowa na fada ya hallara. Duk ana jira a ji mai sarki zai ce. Fada ta yi tsit, sai sarki ya ce, na yi wani mafarkin da ya tayar min da hankali. Lallai a nemo malamin da ya kware wajen fassara mafarki. To ranka shi dade yanzu kuwa. Ba tare da bata lokaci ba aka bazama. Jim kadan sai ga malamin ya shigo fada bayan an yi masa iso ga sarki. Malami ya shigo ya yi gaisuwa sannan ya gurfana a gaban sarki. Yayin da sarki ya mayar masa da bayanin yadda wannan mafarki ya wakana. Bayan gama sauraron ba'asin sarki sai wannan malami ya yi sauri ya tafi ƙarshen maganar sarki. Ranka shi da ai wannan mummunar ishara ce ta cewa gaba ɗaya iyalanka za su mutu su barka cikin kadaici. Gaskiya ɗaya ce kuma duk ɗacinta faɗanta nake a yadda take sai dai haƙuri. Wai shin da kake min magana haka a tsaye kai ne sarkin kone ne. Kamar ma wani jin daɗin faɗa kake maganar da ƙila waƙala ce. Waye sani ma ko ƙarya kake? Shi yasa na ce gaskiya ɗaci gare ta sai da haƙuri. Kai, ku nuna masa waye sarki a wannan fada. Nan take fadawa suka tashi suka kama wannan malami, suka miƙar da shi suka riƙe shi da jiran umarnin sarki. Sarki ya dubi malamin ya ce, ban gamsu da maganar ka ba, saboda rashin gamsuwa ta da ɗabi'ar ka. Yadda na ji ɗacin ƙaryarka, kai kuma zan jiyar da kai ɗacin mutuwa. Kai, maza ku je ku tsire man shi. Mai martaba a gafarce ni, na yi kuskure mai martaba waya. Kamar yadda sarki ya umarta haka aka je aka tsire wannan malami. Ai kuwa da daddare bayan kwanciyarsa bacci haka ya sake maimaita wannan mafarki. Kashe gari ya sake tara jama'arsa, ya kuma turawa a nemo masa wani mai fasarar mafarkin. Jim kaɗan sai ga wani malami ya shigo bayan an masa iso. Ya zauna ya yi gaisuwa sannan ya nemi ji daga bakin mai martaba abin da wannan mafarki ya kunsa. Sarki ya bashi bayani, sai ya yi shiru ya nutsu. Bayan ɗan wani lokaci sai ya yi murmushi ya dago kai sai ya ce, addu'ar talakawa ce ta karɓi ya mai martaba. Ban fahimta ba. Kullum aka tashi gaishe ka cewa ake ranka shi daɗe, Allah ja zamani. To ranka shi daɗe wannan addu'ar ce Allah ya karɓa domin kuwa ranka ne zai daɗe. Ta yadda za ka fi duk iyalanka tsawon rai. Wannan ai mafarki ne mai kyau ranka shi daɗe. Da jin wannan bayani na malami sai sarki ya yi farin ciki sannan ya ce, tabbas na ji daɗi kuma na yarda da ingancin wannan fasara taka. Kana da hikima da kuma kyan ɗabi'a saboda haka zan faranta maka yadda ka faranta min. Maza ku kai shi zuwa taskar mu ta zinare. Ya dai ba abin da dabbar da ya zo da ita za ta iya ɗauka. Idan kuma bai zo da dabba ba, ku ba shi ƙarfafan dawaki 3 sannan ku ɗora wa kowanne adadin zinaren da zai iya ɗauka. An gama nan kashi ne. Da wannan iya lafazi da kyan ɗabi'a ne wannan malami ya samu alherin da bai taɓa tsammani ba a rayuwarsa. Idan kuka duba wannan al'amari da idan basira za ku fahimci cewa waɗannan malamai biyu duka saƙon da suka zo da shi iri ɗaya ne. Abin da ya bambanta su sigar isar da saƙon. Lokuta da yawa za ka ga mutane suna tattare da wani al'amari na gaskiya amma ɗabi'arsu ta kashe su har zuwa ƙasa. Rashin iya lafazi, rashin martaba mutane da iya mu'amala su jefa su a cikin ƙangi da asara, wasu lokutan ma su jefa su a cikin fitina saboda ba su da hikimar baka, ba sa da tsaftar lafazi, ba sa kallon abu daga bangare mai kyau. Misali kofi ne aka ajiye shi sai aka zuba ruwa zuwa rabin kofin, wani idan ya zo cewa zai yi wannan kofin babu ruwa a rabinsa, shi kuma idan wani ya zo idan ya kalli kofin cewa zai yi wannan kofin rabinsa a cike yake. Idan muka duba wannan magana kowanne daga cikinsu ya yi daidai, ya faɗi gaskiya, amma na farkon
gaskiyar rashin ganin alheri ya faɗa, yayin da shi kuma na biyun gaskiyar ganin alheri ya faɗa. Saboda haka ba za ka taɓa iya haɗa tasirin waɗannan jawabai guda biyu ba, duk da cewar abu ɗaya suke nufi. Zan ba ku wani misali hallau, ga nama, amma nama na farko ɗanye ne, nama na biyu kuma gasasshe ne. Dukansu sunansu nama, amma kuma sakamakon da zai biyo cin kowanne ya bambanta. To ku kalli abin a haka, da fatan za mu koyi bambance haushi da magana. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan, mai suna iya baki ya fi iya doki. Na gode.